Da'awa kamar wayar da kan mutane ne, to kaga kowa da irin salon shi. To kamar salon da to da shi kuma duk da haka mun ba shahara cewa dole a rika kallon ana tsara na duba bakin gatari a rika yin abubuwa da su kawo zaman lafiya da tashi hankali. To shi ma mun dan gwada mashi, to shi kuma ya fahimta da abin da muka gaya mashi. Amma wasu za su ce rundunar 'yan sanda shiga ta gayyato malamin nan Malam Turayum kamar ana nema takaita masa to wanzar da ilimin da yake son da shi yake da shi ya yada. A to aka mu kira shi dama shari'a commission ma ta kira shi. Shari'a commission ta Kano ta kirawo shi kuma sun zauna. So da suka zauna ne to bayan ya gama kuma ya zo wurin mu. To mu mutum mai hake shi ba mun ji bayanin shi ne, to kuma Allah ya sa malamai na wurin, to kuma suka yi bayanansu kuma suka daidaita abu. Kasan shi abu ya kamata a ji ba a sun sashe guda biyu, to duka kuma aka ji. To jama'a barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori. CP barka da wannan lokaci. To barkamu da dare. A baya-bayan nan kun tattauna da malamin addinin Islama a Kano, ko kun ce kun gayyace shi Sheikh Turayum. Kamar me kuka tattauna? To abu da muka tattauna shi ne mun samu rahoto cewa akwai wani wa'azi da ya yi, to kuma wa'azin bai musu daɗi ba. To muka ga yana da abin zai iya kawo tashin hankali a Kano, jihar Kano baki ɗaya da kuma ƙasa. To sai muka gayyace shi sai ya zo. To aka yi ba ma shi kaɗai ba, saboda mun gayyaci malamai da ɗan dama da suka zo, sanannun malamai. To suna wurin, sai shi kuma Allah ya kawo shi a lokacin. To muka samu muka tambaye shi ga abin da ke faruwa me zai faɗa. To a wurin ya play mana, ya sa mana wa'azin da ya yi daga wayar shi ta hannu. Muka ji abin da ya faɗa, su ko malaman da suke wurin su ma suka tofa albarkacin bakinsu. Aka fahimci abin da ya faɗa da kuma inda abin ya taso. Kun samu ƙorafi ne daga wasu, koko dai ku ne a matsayinku na rundunar 'yan sanda kuka ga cewa wato salon wa'azin da yake ka iya haddasa wani abu? A gasa a wannan zamani yawanci mukan samu bayanai na sirri daga su jami'anmu da suke mana bincike na sirri. Sukan gaya mana abin da ke faruwa a cikin gari da kuma ƙasa. Sannan kuma ka diba social media da yawa, an ta rubuce-rubuce na dandalin sadarwa, ana ta rubuce-rubuce na ɓatanci da kuma na tada hankali. To wannan shi ya jawo hankalinmu, muka ce to ya kamata mu kira shi. To bayan mun kira shi kuma daga baya ko mun samu lata da wani ya rubuto cewa kuma suna ƙorafi a kan shi. To kamar shi malamin ya amince a ƙarshe zai sauya tsarin wa'azinsa, koko wato da'awar da yake misali? To shi abin da yake magana shine da'awar da yake da wa'azin da ya yi bai saba ba da kan wa'azi da yake na musulunci. Kuma shi a cewar shi wani ya faɗi maganan, shi kuma gyara ya ƙara ba da haske kan maganan, kan hadisin da wani malami ya kawo. To kuma a wurin tunda akwai malamai da dama a wurin, su ma suka tofa albarkacin bakinsu. Ya nuna cewa kenan zai ci gaba da abin da yake misali, inda har an samu irin abu mai sarƙaƙi haka, zai ci gaba da irin wannan fasarar da ba da bayanai, ko da ya? To shi ka san da'awa kamar wayar da kan mutane ne, to kaga kowa da irin salon shi. To kamar salon da to da shi kuma duk da haka mun ba shahara cewa dole a rika kallon ana tsara na duba bakin gatari, a rika yin abubuwa da su kawo zaman lafiya da tashi hankali. To shi ma mun dan gwada mashi, to shi kuma ya fahimta da abin da muka gaya mashi. Me wannan ke nunawa ne ga kokarin da ake ne na samar da zaman lafiya a Kano da ma dai arewacin Najeriya gaba daya? To ai zaman lafiya ya samu, saboda an ka kalla shine mun yi wannan tattauna da shi a ranar Alhamis da yamma. To kuma a jiya Juma'a ana zaton za a zo a yi tashin hankali a masallacin da yake limanci, ɗaya na Triumph, ɗaya kuma na
Bacirawa, rijiyar lemu, to duka an yi sallar juma'a lafiya kuma an gama lafiya kuma babu wani tashi hankali. Kuma in ka je lokacin duka dai ba mu yi guya ƙasa ba, mun tura jami'an mu na tsaro duka ko ina daga masallatan da din da ya kamata mu yi da kuma cikin gari, ko muna ta jin bayanai na sirri suna zo mana. To abin da muke ji da yanzu babu wani abu na tashin hankali a ta wannan fannin a Kano. Amma wasu za su ce rundunar 'yan sanda shiga ta gayyato malamin nan Malam Turayen kamar ana nema takaita masa to wanzar da ilimin da yake da shi ya yada. To aka mu kira shi, dama shari'a commission ma ta kira shi. Shari'a commission ta Kano ta kirawo shi kuma sun zauna. So da suka zauna ne, to bayan ya gama kuma ya zo wurin mu. To mu mutum mai hake shi ba, mun ji bayanin shi ne, to kuma Allah ya sa malamai na wurin, to kuma suka yi bayanansu kuma suka daidaita abu. Kasan shi abu ya kamata a ji ba a sun sashe guda biyu, to duka kuma aka ji kuma aka ba shawarwari da za a samu. Abu da muke so shine a daidaita abu, a tattauna shi kuma a samu zaman lafiya. To amma CP, kamar wani irin mataki ko 'yan sanda kuke ɗauka ganin cewa ba ku take wa ɗan ƙasa haƙƙinsa ba, a yayin da kuma kuke tabbatar da cewa ba ma dai ku yadda ma dai wani abu ya tada hankali ba? To abin da muke shi gaban da ya faɗa maka shine mu saurari mutum. In mutum wanda ya kawo korafi da wanda ake korafi a haɗa su, a ji ba'asin su, a ji bayanin su, abin da muke iya mu yi wanda ba mu yi tunda abin da ya shafi addini, to kaga shine muke jawo su 'yan shari'a commission a zauna da su kuma su yi bayani, a samu daidaituwa don a samu zaman lafiya. Mu a kullum abin da muke so shine a kai zuciya nesa kuma a samu zaman lafiya. To a ƙarshe menene sakonka ga mutanen jihar Kano a ƙoƙarin da ake na kowa ya bada gudunmawarsa domin samar da zaman lafiya din nan? To sakona shine kullum mutanen jihar Kano shine a rika kai zuciya nesa, kuma a rika fahimtar abu yanda wani ya fahimta ba haka wani ya fahimta ba. To duk da haka mutum kar ya ɗauka na shine daidai, na wancan ba shi bane daidai. To kullum a zauna a tattauna, a samu masala ta zamantakewa, a samu zaman lafiya na kwanciyar hankali da jama'a, saboda Kano gari ne na cinikayya da kasuwanci. To duk lokacin aka ce abu ya faru, to kaga kuma ya tashi da haka, tashi hankali zai bayyana, da kuma shi muke gudu. A kullum muna kokari dare da rana, kuma muna shiga lungu da sako mu samu bayanai na sirri, mu tabbata an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano. CP Ibrahim Adamu Bakori, muna godiya sosai. Na gode. DCL Hausa.